Okay, I'm standing. Not at Zainab Ahmed. Not at Binti Jazzy that everybody know. Today I'm standing as a mother, a sister, a wife, a friend. Today I lost someone very dear to me, raped by 8 men, killed, video sent to her kids for crying out loud. What wrong have we done to you? This government, mimi kaimuku, mimi sabaza kama na dauki ba, adauki uwar mutu, I rape inta, masata kwasi, akashita, aikawe aente video, wana irisali chiku kema na akasana. When I resale chiku kema na akasana. Yaku ke ya kwanchi yaku yubachi. Da kwa kimudeke kanku. Kwenye alka oriza kuka oma na saru. Kubarmada nyungwada kuka kwa oma na kasa. Kula mwote chima akechi. Kula tosa chima kegani. Tungana ya anese na zwa kusadamu. Ya ilahi mekuke somi muku. Lepu me arewa tayi muku. Lepu me arewa suke muku. Lepile da muka puto muka zabe ku. Lepile da muka puto muka bubaya ku. Lepu me muka muku. Baba bari me muka maka. Baba bari me saka sana arewa. Baba bari me mata arewa suke maka kake bari ake cin zarafinsu. Baba bari me arewa ta yi maka baba. Baba arewa ce ta kawo ka mulki baba. Baba arewa ce ta mai da kai.